Sannan jiya jama'a kowa ya ga tawagar Rasha, wato Putin ya turo su a Nijar. Sun zo sun tattauna, mutane suke cewa wai ba su san abin da aka tattauna ba, me ake ciki. A'a, abin da aka tattauna a ciki shine magana ce ta bamabamai, magana ce ta bindigogi, magana ce ta ya za a kawo drone, magana ce ta satelik tun daga iyakan Nijar, tun daga ta farko har ƙarshe. Nan gaba duk wani abin da zai giftawa muna kallon shi, kuma duk jirgin da ya gifta sai mun sabko shi da iko Allah. Niger za ta koma tana da tsaro kamar yadda kasashen Laraba wannan da Tura wannan suke da iyaka, wanda in ka shigo masa iyaka daidai da dan yatsan kai shigo, in dai cikin Niger ne suna kallon ka. Dan haka duk jirgin da zai taho muna ganin shi. Shi yasa je muga wannan ƙasar Algeria a kaikace take nuna wai wato Rasha makaman da take ba kamar Mali, ko makamai wanda take nuna take ba al'ummar mu, tana nuna kamar wa'annan makaman su ma kansu kamar kusan su ba su da irin su. Wato hasada su ta fara fitowa hili. Turkashi, gwamnatin sojoji a jamhuriyar Nijar ƙarƙashin Janaral Abdurrahman Chani na mulkin soja yana shirin ya siya wasu manya-manyan makamai daga ƙasar Rasha. A jiya ne wasu wakilai daga ƙasar Rasha suka yi tattaki zuwa ƙasar Nijar domin su yi zama da shugaban ƙasar na mulkin soja domin su tattauna akan batun makamai, inda suka shirya za su karfa wasu manya-manyan makamai da bama-bamai wanda za su kara ƙasar su ta Nijar. Wannan zama da aka yi tsakanin 'yan ƙasar Rasha da sojojin ƙasar Nijar, kuma abin burgewa a ciki su da kansu 'yan ƙasar Rasha suka yi tattaki zuwa har ƙasar Nijar ɗin domin a yi zaman. Hakan yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙara wa sojojin jin mulkin ƙasar Nijar ɗin ƙwarin gwiwa. In ba ku manta ba, ko a farko da sojoji suka gudanar da juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin, ƙasashe da dama sun nuna ba sa goyon bayan su. Sai dai kuma daga fannin ƙasar Rasha ya fito ya ce kar ECOWAS ta yaƙi sojojin ƙasar Nijar dai a sasanta lamarin a tsakanin su, inda ya ce yaƙi ba mafita bane sai dai a ƙara tarwatsa a ƙasar Nijar ɗin ma. Bari dai mu saka muku cikakken faifan bidiyon nan ku ji ƙarin bayani daga ɗaya daga cikin mazauna ƙasar Nijar. Amma kafin mu saka muku faifan bidiyon nan, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Nagode. Shi yasa nake ba wa shugabanninmu shawara cewa kun ga mutanen Algeria ɗin nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, koyi aniya da su. Mutane ne wanda suke munafukai, a baki za su hito muku rai suna tare da ku, kuma ku gane cewa fa su munafukai, wato annabawa da ake yi ma wahayi har suka koma a wajen Allah, Allah ya ba su labarin ba su iya su gane cewa za su iya su gane kafirai ga sunan wurin da ayyukan saboda ana ganin su a hili, amma munafukai Allah ya ce ma annabawa ku ba ku kusan su. Annabin mu Allah ya ce mai wa min haulal madinatul munafiquna maradu alan nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sana'azibuhum marratayn summa nuradduhum ila azabil galis. Ai Allah ya ce annabi akwai wasu munafikai wanda kake tare da su, wanda sun kware da munafici, wanda kai annabi baka iya kasan su. Allah ya ce amman ka bar su, za mu azabtar da su a duniya, kuma idan suka shigo hannunmu a lahira za mu masa azaba gida biyu. Dan haka wannan sun kware ka kyale su. Shi yasa muke ma shugabannin mu hannun mai sanda cewa Algeria din nan koyi aniya da su, mutane ne wanda suke wato masoya a zahiri amma kuma makiya ne. Wa iza laqukum qalu amanna wa iza kalau addu alaikumul anami laminal gaiz. To wallahi qul mutu bi gaizikum, wato idan kuka haɗu da mu ku nuna kuna tare da mu, amma idan kuka rabu da mu yaya za ku haɗa mu wata dabara wanda za a zo a kama hari, wanda kun san ku 'yan ta'addan nan ko koro su aka yi a wurin ku suke shiga, kuma bincike ya fara nuna cewa mutanen nan kuna da hannu da su. Har wa'annan ramunan da ake ganin cewa akwai ramuna, to wasu sun bulle a garin ku, kuma da sunan ku kun sani, saboda kun san cewa da ku da ƙasar Faransa wato kuna da wata yarjejeniya wanda mu yanzu bamu santa ba, amma bincike zai zo wa nuna. To dan haka naga kun turo wata delegation taku, to shugabannin mu koyi hankali da wannan mutanen, kar su zo su turo muku wani ƙwararre wanda ya iya magana, kar su zo su turo muku shi ya zo ya zamana ya muku daɗin baki koyar da shi. Shi yasa Allah yake cewa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul kisam wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsidil harsa fin nasl wallahu la yuhibbul fasad. Akwai wasu mutane wato
idan suka gane ku za su nuna muku ba abin da ke cikin ransu illa baicin Allah ne da manzon shi a cikin zuciyarsu, wato suna tare da ku, amma da za su juya baya su yi tafiya da abin da kuka aje na amfanin gona ko na wannan amfanin ku za su zo za su bata. To wallahi wa'annan mutanen shugabanninmu ku yi hankali da 'yan ƙasar wannan mai aka cewa 'yan ƙasar Algeria din nan. Muna muku a hirɗinku ku yi hankali da su, mutane ne wanda suke tafiya iccen kaushu da mu. Kar muke kallon ku. Dan haka bi iznillahi ta'ala wannan Niger din da kuke gani billahi allazi la ilaha illa huwa duk wanda yace zai takun saka da mu wallahi sai mun ma mutun cin kihin gwangwani zazzage ba abinda za mu ragewa naka matakar zaka zuwa ka ce zaka cutar da mu dan abinda kuka yi makakannin mu na da iyayen mu wallahi wannan abin ba zai taba maimaituwa ba da ikon Allah. Da fatan kun ji daɗin wannan faifan bidiyo da muka saka muku, ga ci gaban sa nan zamu saka muku a nan gaba. Amma kar ka manta kana tare da Taskar Niger TV, ku daure ku danna muna subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Nagode. To sannan kuma jiya mun ga shugaban ƙasar mu wato mai albarka Allah ya ƙara mashi lafiya. Jiya mun ga ya tsaye da wannan kamfanin wanda yake tace ruwan sha na ƙasar Niger. Wanda turawan nan ƙasar Faransa yana daga cikin barazana da ta mamu ta biyu lokacin da aka yi juyin mulki, wadda ta ce mamu wai ruwan sha wanda muke sha ta ce nata ne, don haka za ta tsayar da wa'annan ruwan shan saboda wai nasu ne, saboda turawan nan ba mutanen da suka rena 'yan Afirka, wato suka masa reni na yankan shakku, wato kamar Bature. Ku da kanku kuka zo kuka ce ƙasar Niger ita ce ƙasa ta farko wadda a duniya ta fi kowace ƙasa yawan ruwa a ƙasa. Kuka ce ƙasar Niger ta fi kowace ƙasa yawan kamar ruwa masu daɗi a duniya. Wannan lissahin ku ne ku kuka faɗi ba mu muka faɗi ba, balantana ku ce mun yi ƙarya. Sai kuka zo kuka kwaso wasu tina naku. Kuka ce da sunan kamfani kuka zo kuka yi installation ɗinku, kuka ce za ku dinga tace mamu ruwa muka kyale ku. Shi ne lokacin da aka yi juyin mulki kuka man barazana kuka ce wai za ku dace wa'annan ruwan ya zamanta wai ba mu da ruwan sha. Saboda kun rena mu, sai ka ce ruwan a ƙasar ku suke zamne. Saboda renin da kuka mamu a reni ne wanda yake wato na yankan shakku. To, yanzu abin da muke so da ku, tahaddi wanda Allah ya jefa muku, ku zo tahaddi wanda Allah ya jefa ma al'ummar duniya gabaki daya, wanda Allah ya ce afara'aytumul ma'a allazi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahlul munziluna. Ruwa wanda kuke sha, ruwa wanda kuke gani, wanda kuke sha, Allah ya ce ku kuka sabkar da su ko ko ni na sabkar da su. Ku haɗu duniya ga baki ɗaya turawanku fitsararrunku tun daga na farkonku har na ƙarshenku ba ku da technology da za ku iya ku halicci ruwa. Wannan tahaddi ne aka jewa muku yau shekara 1400. Ruwa ku haɗu fitsararrunku technology bayan technology ku iya ƙirƙirar ruwan da za a sha. Duk ci gaban da kuke cewa kun yi ba za ku iya ku halicci ruwa ba. Wai amma wai kun zo wai kuna mana wai gorin ruwa. Kuma ku kun san ƙarya kuke yi. Ku kun san ƙarya kuke yi wa'annan ruwan ba naku bane ba. Ruwa ne wanda suke namu ne kuma Allah ya ba mu su. Ku zo ku gaya mana wani alheri kuka taɓa kawo ma ƙasar Niger tun da kuka zo. Hanyoyi ne kun taɓa yi, kun taɓa yin asibiti, kun taɓa yi, kuna da kamfaninnika da ke da kwai ma naku ne, ku ake baiwa me ake cewa haraji da tattalin arzikin da komi ku kuke kwashewa. Niger ba ta ƙaruwa da sisin kwabo. Abinda kuka aje da su ne kawai wato wannan dikor ne. To taku ta riga ta ƙare. Wallahi kun riga kun tafi kenan abadan ba za ku taɓa dawowa ba. Kuma wannan kamfani da aka rehe muku da aka kore ku to kun tahe kenan. In kuna so dan Allah ku ɗauki remote da ƙasar Faransa ku danna wa'annan ruwan ku kafe mu su, wato ya zamanta idan mun kunna rebine din za mu ji ruwa ba sa tahowa. Daga yau mutane 'yan Nijar ku san cewa ruwa da kuke sha ya koma a hannun wato jagorori na ƙasar Nijar. Don haka ruwa mu za mu dinga sarrafa su iyayen da muke so. Maciyata Allah Ubangiji ya ƙara wargaza aniyarku.
To Allah sa mu dace, kada ku manta kuna tare da Taskar Nijar TV, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.